Gwamnatin Nijar ta tura da ƙarin sojoji jihar Difa. Taskar Media. Akalla fararen hula 4 haɗe da jami'an tsaro 4 suka rasa rayukansu a wani harin da mayakan Boko Haram suka kai birnin Difa yammacin Juma'a da ta gabata, abinda ya haifar musu da musayar wuta tsakaninsu da dakarun gwamnati. Wani babban jami'in gwamnatin kasar ya shaidawa kamfanin dillancin labarai cewa jami'an tsaro sun mayar da martani da ya dace wajen amfani da manyan makamai tare da gundumar jiragen sama na sojoji. Jihar Difa ta yi fama da hare-haren mayakan kungiyar Boko Haram tun daga shekarar 2015, ciki har da ƙazamin faɗan da aka gwabza tsakanin mayakan da sojoji kusa da gadar Doci a watan Mayun bara. Yanzu haka akwai akalla 'yan gudun hijira mutum 300,000 a yankin Difa. Ku kasance da mu a kodayaushe domin mu kawo muku shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode. Daga naku Ali Edosh. Taskar